Wasu lokuta idan ana magana akan mutanen baya, takan yi wani abun al'ajabi ya taɓa faruwa a yankin Zanzibar. Labari ne da aka nasaba da faruwarsa a cikin wani yanki na Tanzania akan wani masunci da matarsa. Mijinta ya kasance cikin rashin lafiya marar dalili, kuma akan hakan ta ɗauki ɗamarar nemo masa makarin wannan lalura da ke addabarsa. Ta haɗu da wani abun al'ajabi a cikin ruwa, kuma ta shiga yanayin damuwa. Alif na 1758 a cikin wani yanki na Tanzania da ake kira Zanzibar. Acha kuacha. A yankin Zanzibar yana nan tafi. Ku danna mana subscribing a YouTube channel ɗinmu, wato Kin Article Studio.